haba bai kamata a ce hajiya tana ta bala miki kira ina wanki ina ji shi sa na taho Bilki bai kamata a ce baki amsa ba. Ni fa ban ji ba. Bilki gaskiya zan faɗa miki wallahi duk mutumin da ke ga ya gama da duniya lafiya to ya rabu da iyayensa lafiya. Ni dai ina jan kunnen ki da gargaɗi ki yi kokari ki rika bin maganar iyayenki tana da ma'ana. Ubangiji ya banya Allah ya fishe ki fari Allah ya nuna mana bikin ki mu sha biki. To ni ka ji tana kira. Yawa maka wata tambaya. Kina mun zance. Idan mutum ya shuka masara ya fito ya fara yin karatu ai kaga ba a gane shi. To ya ina yake boya. To wannan tambayar ki ai ta fi komai sauki Bilkisu. Shi wannan goyon zan sanar da ki a inda yake kafin ya fara fitowa cikin uwarsa. Amma tambaya ɗaya nake so ni ma ki amsa. Da Alhaji da Hajiya da suna budurwa ke kina ina? To ni ba ai na sani. To ni ma na isa inda goyon masara yake wannan ɗaya kai. Ina mun zance. Ina maka zance. Ina jin zance. To goyon masara ina ga inda Allah ina ga Allah ta'ala. Wato kan malam lafiya. Ai ba karamin daɗin zama da kai nake ji ba. Kina mun zance. Yanzu kana ganin abincin nan ma na ƙoshi. Allahu akbar. Kina mun zance. Kare mun shirme? Wato hakkin tuna mun wata rana a ƙauyen mu. Wani yace malam ina da fatawa ina son in tambaye ka bani amsa. Kin san ni a wurin malami na tan farko sai da ya kore ni saboda tsaba karatu. Ikore ne ya ce kai ni na gaji da koya ma tunda ka ji saukewa ka tafi ya abin da ka koya ya ishe ka nace na gode malam shine sai ya ce min wai ina da tambaya nace yi tambayar ka in dai fatawa ce to ina da amsar ta sai ya ce min zan iya yin sallah a saman rumfa nace me zai hana ka yi sallar ka kuma ta karbu amma ka tabbatar goshin ka taba kasa dan ubanka in dai wuyanka na zalbe dole ka kai taba kasa haka taɓa mai inda yake mun kai. Dama tambaya nake so in maka. Yauwa, Malam Lado, za ka iya yin sallah idan kana kallon talabishin haka kamar a Saudiya ana sallah sai in bi jam'i? Ina bu suna yi nima ina yi? Me zai hana? Aiki sallarki ta karɓi mudullukan. Sallarki ta karɓi babu tantama amma ki tabbatar jam'in ya zo inda kike. To za a jam'i ya zo inda nake suna Saudiya ina nan. To inda jam'i ba zai zo ba to baki da sallah. Allah baki da sallah. Allah ba zo ki kodewa. Kana mun zance. Kina mun abin da kike so ƴan mata. Wato abin da nake so ki fahimta. Ai dai in dai Saudiya ce zaki yi sallah ai lokacin kuma ba ɗaya bane. Lokacin ku ba ɗaya bane. Lemo? Kai yanzu idan na sha wannan gobe wa ɗiban wani. Gobe ma ka dawo ko ba na nan ka zo ka ɗauka ni na saka ka ba abin da zai gagare ka a gidan duk me kake so ka zo ka karba. To kabban mahaifinki fa sahibar tallaja. Kar ka dawo. Kada mun zance. Ina jin zance. Kada mun zance. Ina mun shirme. Ai. Ina jin zance. Aja, ina wuni? Lafiya lau Lado, na gajiya. Ya aiki? Na'am, kina min zance? Eh. Rodo da citta. To, abarbar busasshiya? Wace irin busasshiya ba daɗin ji? Ina ke yin busasshiyar abarbani ya su? Haka akai. Kai, Bilkisu. Allah shira ya ki masha biki Bilkisu. Ranar bikin ki mai budiri brede Allah ne rawa in shi. Lado. Ne ka da girman ka da mutuncin ka ce za ka je kai rawa. To ni galan ɗaya ba sun yayi da shi ba a gurin bikin? Na me? Na mutuncin.
wallahi a kanki ko galan bi ma zan tsayar. Allah bulki. Kai. To Hajiya sai na dawo. Yau Lado ina da tambaya. Bilkisu. Ina yi tambayar ki in dai a duniya ne to ina da amsar ta. In dai ke shi zaki ta. Kina mun zace. Dan Allah wai ana alwala da shayi? To Bilkisu in dai alwala da shayi in dai ke kika yi to tayi. Wala in dai ke kika yi alwala tayi. Amma fa da sharadi. Sallar sai dai ki ta akan biredi. Allah sai dai ki ta akan biredi. In kika yi sallar akan biredi to sallar tayi ta karbu. Amma in ba abinki ba Bilkisu. Wa yake yin alwala da shayi? Ina fa zai. An haka yayi shayi ruwa ya surku. Ba alwala. A'a to gaskiya. Lado ba dama. Shi yasa kin ga idan ina bata sai in je same shi mu tafi. Ina dai bai min kewa. Da wannan zantuttukan nashi na barkwanci. Ba da ni ba.